kwanakin baya kan wani bidiyon Maryam But na tsiraici da ya bayyana. Mutane da yawa sun yi ta zagin shahararren mawaƙin nan mai suna Diesel, cikakken suna Ibrahim Ahmad Rufa'i, inda ake tunanin cewa jaruma Maryam But za ta kai shi ƙara. Sai gashi kwatsam a yau 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2020, Diesel ya ɗaura a shafinsa na Instagram wato hoton leta takardar sammaci da aka yi wa mutane daban-daban da suka kunshi wannan dambarwa. A ciki akwai tsohuwar budurwar tasa wato Maryam But da shahararriyar jaruman nan wato Maryam Aliyu Obaje wacce aka fi sani da Madam Korede. Sannan akwai sarki Waspopin wato wanda ya ce bai san takaitaccen asalin sunansa ba. Akwai Imam Anas wanda yake amfani da suna a shafinsa na Twitter wato It is Imam, shi ma ba a san asalin sunansa ba. Sannan akwai Awwal Fulani Kid wanda shi ma yake amfani da suna a Twitter da Skinny Boy, shi ma an bayyana cewa ba a san asalin sunansa ba. Daga ƙarshe kuma akwai Unscrams wato wanda shi ma ba a san asalin sunansa ba. Sai a jikin wasikar aka rubuta application for criminal complaint pursuant to section 88 to section 89 subsection 1 of the Administration of Criminal Justice Act 2015 and section 6 subsection 6b of the 1999 Constitution as amended. Wato wanda aka fa kafa hujja da Constitution na shekara ta 1999. Bayan wannan sammaci, mawaƙin ya ƙara da cewa da farkon wannan satin na yi wasu bayanai cewa duk wanda yake zargina da zage-zage da yake yi a kaina akan social media ko kuma a fili ya tabbata ya hanzarta zuwa ya janye wannan kalaman nasa, domin kuwa ba ni da hannu akan wannan zargi da ake nufina da shi. Cewar Diesel, wasu da yawa daga cikin mutane da suka ji wannan batunawa sun je sun yi deleting wato sun goge wannan rubutun nasu da suka yi da zage-zage a kaina, wasu kuwa suka bari sai ma dai abin da ya karu. Dalilin haka ne yasa yanzu bayan na tuntuɓi lauyoyina da ke Najeriya da kuma United States, wato bayan tuntuɓar wa'innan mutane yanzu na kai ƙara akan ɓata min suna da aka yi da kuma sawa da aka yi mutane suka yi ta damuna da zagi da kalamai marasa daɗi da dai sauransu. Ya ƙara da cewa kotu ta umarci polisawan Najeriya da su yi bincike akan wannan al'amari, musamman akan wa'innan mutane guda 3 zuwa 7 da aka lissafa, tare da wasu wa'inda ba gama gano su ba, amma su ma suna nan za su bayyana nan da ba da dadewa ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a YouTube mai suna Labaran Kanywood domin samun labarai da dumi-duminsa da ya danganci arewacin Najeriya.